Fati Sulo na faɗa, Nazeeru sarkin waƙa ya yi daidai maganan da ya faɗa. Idan ka ji haushi fito ka bayyana, ni ce zan baka ansa, saboda shi ba shi da lokacin ka. Kuma wanda yake ganin Nazeeru bai yi daidai ba, Nazeeru ya fito ya yi magana, ka yi abin da za ka yi ko kuma ki yi abin da za ki. Ya fito ya faɗa abin da yake ransa, ni ma kuma na fito na faɗa abin da yake cikin ransa. Ba ta yadda za a yi yau mu waye gari muna ji mana gani a ce kin fito kina rena almajirai. Mu ma su ne, mu ma in kika ce mana almajirai za mu ansa. Don haka maganar da ni ai cikakkiyar jahila ce ke. Abin da yasa nace cikakkiyar jahila ce ke, ai baki da ilimin addini, mu ma ba shi garin ba. Don haka baki isa ki ci mutuncin almajiri ba, baki isa ki zagi almajiri ba, saboda almajiri da kike gani kusan su ne. Kai da kake magana kake cewa wai a je a samu mutum, wai a je a yi masa magana. A ina mutum ya fito ya yi magana? Ku rinka gane wani abu, mutumin da ya fito ya yi magana a social media, ai a nan gurin ya kamata a ce kai ma ka fito ka bashi ansa, saboda ai ba tsoron mutum kake yi ba. Saboda Nazeeru ya fito ya zo ya faɗi magana abin da ta yi bata kyauta ba, shine kawai sai ku fito kuna cewa wai bai kamata abin da ya ba. Kai a ganin ka daidai ne? To in kai a ganin ka daidai ne an zagi almajiri, mu a ganin mu ba daidai bane, ba tsoron wani muke ba, kuma sai mun faɗa. Sai mun faɗa. Muna tsoron wani ne? Ko Nazeeru shi ma yana tsoron wani ne? Ai wallahi ba ma tsoron wani, balle ku karan kaɗa miya. Za ku zo ku wani ishi mutane wai abin da ya ba dai ya faɗa, ni ma kuma na faɗa, ku yi abin da za ku daidai da ku muke. Ai ni ban ma so aka ce yayi magana ba, na so a ce ya bar ni da ku wallahi, dan ni ku ba kuma isa a gure na ba. Mata ta fito ta zo ta ci mutuncin almajiri, sannan ku zo wai kuna goyon bayan ta, tana ci. Ha ba da Allah, kai kanka ai ka bayyana yanda rayuwarka ta yi, ko ba haka bane ba? Dan girman Allah, yadda ka bayyana rayuwanka, me bambancin ka da almajiri? Amma har yau za a buɗe baki a ce an ci mutuncin almajiri, sai ka fito wai ka ce wai kana faɗan wa'innan maganganu. Think before you do. Duk da dai ba iya turancin nayi ba, amma ya kamata kai tunani. Za ku zo kuna ta ƙalubalantarsa, ya faɗa ɗin. Aikin banza kawai. Abin da ya kamata ku yi faɗa a kai ba ma shi kuke yi ba, wai ta kyauta saboda kana neman gindin zama a gurinta. Mu ba ma neman gindin zama a gurin kowa, a gurin Allah muke nema wallahi. Amma akai sai mun faɗa. In dai mutum ya ba daidai ba sai mun faɗa. Ni ban so na yi magana ba wallahi Allah, ban so na yi magana ba, amma dole sai da aka kai ni inda dole sai na yi magana. Kuma ni na san ƙarshen ta idan har na yi magana zai zama faɗa ne, saboda ni za ku kalle shi a matsayin faɗa nake. To in ma kun kalle shi a matsayin faɗa, ai an yi faɗa da kuma ku ake. Wa yake tsoron ku? Bismillah, shege ka fasa.